Wato bisa ga tsari irin na ƙasanmu Nijar, wato ina kira ga malamai baki ɗaya musamman na Najeriya da shugabannin nan su da masu ikon su wato su tsawatar da junansu su yi kuma adalci wa junansu iri yadda tarbiyya take taɓarɓare musu yadda baka zato. Za ka ganin mu a nan Nijar ba za ka samu yaro ba ƙarami abin da ya kai shekara 20 zuwa abin da ya sama inda zai ɗauko hoton wani ɗan siyasa ko hoton wani malami ko hoton wani shehi ya aza a bayansa ya zage su. Ba a samu haka a Nijar. Har ko idan mutum ya yi haka a Nijar ran nan ba shi ba ko uwayensu ba za su kwana a gidajensu ba. Kenan mu ba za ka samu a ce wannan ɗan izala na ya ɗauko hoton wani shehi ya kafa ya zaga a Nijar. Ba a samu haka. Ba za ka samu a ce wannan ɗan ɗariƙa ne ba ya ɗauko hoton wani malami daga cikin malaman izala ya aza ya zaga. Ba a samu haka a Nijar. To abin ayat tambaya, don me ake samu haka a wajen kuku? Ya kamata mayya su binciki kansu, malamai su binciki kansu, shugabanni ne su binciki kansu masu iko, wani irin rashin adalci ne to daga wajen ku? Ko ana iya fara samun zagi ne da mummunan magana daga malami yana bisa mumbari? Sai ka iske malami yana koyar da mutane hankali kuma sai ya kire sunan wani malami dan uwarsa ya zaga. Wannan bai kyautu ba. Kenan watakila yaran nan sun samu koyan zagi ne daga gare ku mayya malamai daga gare ku yara sun samu koyan zagi. Ban ce muku bangaren izala ba, ban ce muku bangaren dariƙa ba. A'a, kenan kowane ne dai. Wato ainihin yadda tarbiyya ta taɓarɓare muku, za a samu yaro ko nono bai hita ba sai ya ɗauki hoton wani babban malami ko hoton wani babban shehi. Abin tausayi sai ka gani yana zakin su. Daga waye? Qul huwa min inda anfusikum, daga wajen ku na shugabannin ne. Ya kamata malamai ku gyara tarbiyyar kanku malaman Najeriya kakin yara ƙanana su yi koyi da kowa. Ya kamata masu ikon Najeriya kuma ku kwatanta adalci, yara ƙanana sai su yi koyi da ku. Amma mu a nan Nijar ba za ka samu yaro ƙarami wanda ko nono bai hita ba ya ɗauko in ɓangaren izala na ya ɗauko hoton wani malami daga cikin shehin nan ɗariƙa ya zaga. Babu Nijar. Kuma ba za ka samu ɓangaren ɗariƙa ba wani yaro ɗan ɗariƙa ya ɗauko hoton wani malami daga cikin malamai izala ya zaga. A nan Nijar babu. Har ko idan mutum ya yi kuskure ya yi haka mu a wajenmu to ranar ba zai kwan gidansa ba. Ba shi ba ma ma'aikansa ba za su kwana gidajensu ba. Ku ji tsoron Allah malaman Najeriya baki ɗayan ku kaf. Ban ce maka ɓangaren ɗariƙa, ban ce ma ɓangaren izala ba. Ya kamata ku kwatanta irin tarbiyya ta suna wani wanda ake fata ya zama iko ka zaga. Kana son ka nakasa mai daraja te kai ko ina taka daraja ta malantaka, kar ka zage shi. Wato ka bi hayya ta shirye shi hatta ma a matsayin da kaji ana cewa ba a son malamai su yi siyasa. Yanda magana ta mai kyau. Domin idan malami ya shito ya nuna cewa ga bangaren da yake cikin siyasa a hili kamar ya zubar da duk kiman malantaka na. Kar ka manta waɗannan da kake son ka shawa ko waɗanda kake son kai hulɗa da su a cikin bangaren siyasan nan. Siyasan nan tana da ƙarfi kuma dukkanin su ba masu ilimin addini ne ba. Kenan wani ma zai hito ya zage ka, ya zage aqidar kake akai. Ba a hana ka ba matsayin ka ɗan ƙasa ka je ƙuri'anka. Amma ka hito a fili cikin zakarru waɗanda suke fafatawa, kana musu addu'o'i a fili, kana musu kamfai a hili, matsayinka mai ɗaga sauti na Alkur'ani duk duniya ta san ka, kamar kana zubar da kimar karatunka ne. Kuma abin ba zai shahe ka, zai shahe ma al'umma da dama waɗanda suke da aƙida mai kyawu. Kenan wannan ma shi ma in ƙoƙari gare ku haɗa ƙarhi da ƙarhe, ku buɗe fati naku ku buɗe shi. Amma kar ku bi wani ɓangare ku hito a fili, wanda duk shi na yasa kima al'amarin yana ta lalace muku wallahi. Yana ta lalacewa. Matsayin ka malami mai addini mai kira zuwa ga addini. Ga irin wannan bai kamata ka waru bayan zune ba.